wai ni kai me yasa kalmar kisa a bakin ka bata da tsada ne da an magana kace kisa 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 ko ku a dan kawai kana dan shagwaba akwai da irin maganganun da zaka ga mun idan kuma kaki zan iya farawa ta kanka zaka yi ko ba zaka yi ba ni kamara kai wai kara ko zaka rama ni a na yadda zan yi amma ina da buri ɗaya da sai na cika shi na me shine sai na rama marin da kai Wannan tsohon yafi tattaki min ne. Yafi haike min ne. Kullun ina ga ya masa kada ya kare mai irin wannan. Shi me yasa ba zai ja girman shi ba? Ya kare shi ko? Ban nuna masa cewa ni ma ko ina da karfin nan ba zai ne ni na mu hankali ba. Ya kamata san cewa akwai doka a gidan sa. Wannan mutum da shekarun sa da komai amma baka iya gallan shekarun sa ba. Ko da yaushe muna fama da kai a cikin gidan nan. Ya kamata ka san cewa a gidan doka kake. Ba wai abin da kaga dama zaka yi nan ba waje bane. Ya ku. To lafiya sai. Lafiya ki shugaba. Tuluwa. Ina so zan ga ni da raya ne kuma ba ni da kuɗi. Ka je wajen oga Siraju. Ka ce injina baka na wanki. Amin ya rabbi. Hai. Shugaba akwai matsala ba. Matsalar me? Wallahi matsalar kuma gaba ɗaya za ta shafe mu. Musamman ma kai sai ka fi mu zama a cikin matsalar. Ko matsalar me ne? Ni fa ka ga baba Rabi'in nan. Ka san fa munafiki ne mutumin nan. Kuma muddin ya ji liket din mu yadda aka samu matsalan nan da shi zai kokari ya ga ya mutanen ta kuma yana ga ya musu asirin mu ya tono wallahi mun shiga uku mun lalace is it na san me kake tsoro kana tsoron wai kada wai ya je ya same shi ya ga ba su liket din cewar wai za mu fita ko na shine matsalar ka ko to ba zai ba shugaba ina san ka fahimce ni ita ba duk gidan yare da kasani a duniya in dai aka same ku da zagon kasa ma'ana ku a gidan yare to wallahi tallahi kashin ku ya bushe wai Presdor baka taba kallon prison break bane is it wannan ga madalini da yasa na cewa ba zai fita ba a duk lokacin da aka je irin cikin gidan yare ba dai kai likeci tsayuna suke su duba su ga shi wanda ya kawo likecin ya kai ya sani an yaba da shi yake hadawa ba so dole kai ga masifar ta fa za ta fara ta kanshi ne kafin ta zo mana so haka babu ma yadda za a je same shi ya ga masa cewa wai muna da likicin fita ko mu amana nan muna shirin zamu fita ko na ka fahimce ni haka ne amma dai ina san shugaba mu kara daurar tsaro is it mai wa fita zakai bane eh da haka ta shiga fata ni bacci nake ji shugaba to shi kenan Je kai za ka rufai da yau rufai da waya za ku yi musu waya su kawo ku to Allah illallah Kai karamin arni gare ka nazo Yau zan ga ƙarshen rashin kunyarka waye ya tsaya ma a duniyar nan Wai da ni kake ne Eh gare ka nake saboda ka mai da eh sarkin gida ba shi da wani sai kawai ka gama raina mai hankali to wallahi ba zai yiwu ba in dai muna nan Okay kai yanzu ka zo ka rama masa ne kamar yadda ka sani Ya ana magana kana daga kana kallon mutane? Ha? Me haka?
mai Habu ya ma zaka kashe shi. To shi za ku tambaya tunda shi ne ina kwance yazo daki. Hadda jawo kofa ya rufe wai yazo daukar fansa a kaina. Yalla bai wannan ba karamin mugu bane ba. Kawai akan kis din nan ne da aka yi da sarkin gida. Ka san ya targada mai dan yatsa. To akan wannan kis din ne fa wai naji zan dau fansa. Kawai ECG ne ta baya ya kama duka na fa. Kai ne ka fara haƙe mishi kenan. Eh? Ai fansa na zo na daukar wa mai gidan mu. Sarkin gida fa ya taba. Sai da fa ya targada mai dan yatsa fa. To sarkin gidan babanka ne Andakas. To ba ga hukuma gidan bane? Zaka dau doka hannunka? To tun yaushe akai abun amma an kiya dau wani mataki. Tun yaushe akai abun. Slapa. Na daga gargaje ka siyar laban zaka da kare na hankali Allah wai mu da ku amana cewa mata obari wani ita zarafin ku ba. Suna fadi kana fadi? No no daddy kare shi. Ba shi kawai. Allah bai na so da. Kare shi ba shi kawai. Ai ka gane Allah bai da ne mai ke ka gane kamata da yana tada kwanan sa uku ba da fita yaje kuma yin wani musancin ada da shi ba shi daga baka san waye Presdor ba ka san nan gidan gyaran tarbiya ne ba mu san ku daukan doka hannunku ku ke barin muna yin aikin mu kun ga abin da muke gudu kenan in aka bar kowa ba doka a hannunsa ko nawa jama'a ba su zauna lafiya ba to shikenan naji Allah bai yanzu sai ai mun hukunci kuma shi ma eh ai masa shi ma dadin tunda yayi shi ma ai masa shi ma Presdor din ai mai nima ai mu ai baka ji mun ce ba za mu hukunta wani ba in kai dade wannan ga yan yare na mutane hankali ba ni ya fahimta ta so yake a hukunta shugaba kuma mu a gidan nan ba wanda zai taba shugaba mu kyale ko ba haka bane za mu bari a taba wanda yake ba mu dunkulan sira ne da rufida bariya ne to ai ba mutum ba mu dunkulan sira din da rufida da zugun biyu bayan shi dan tafi gida ne bakin laci yake zuwa daga hancire ya zara ya duka ko ya sallaban da baka maka duko wannan din kudakata Presdor Habu Dadi mun muku afuwa wannan dalilin yasa gwamnatin tarayya take yi wa daurarru afuwa domin afuwar abu ce mai amfani akan kowa in ka duba wanda suka fita jiya da shekaran jiya gwamnati ta musu afuwa ne ba tare da sun cinye sarkokin su ba shi yasa muku afuwa kuma haka ba yana nufin zamu bar ku karazubi babu duka duk wanda ya taka duka a cikin gidan nan duka za ta taka shi zamu masa hukunci daidai da abin da ya aikata wariya miji wariya wannan shi amma banda wannan din tafi gida din ya miji Presdor tunda abin yayi guzo da haka zuwa anjima za a kawo dunkulan sira da rufai da yagwa gabani banna da korafi name wannan yaron tuluboy ka duba ga duk iya siya mana mutunci da kake a gidan nan tunda ka shigo amma har yanzu ga yannan bai daina shiga kitchen yana sata dunkulan sira ba ko ke shiga kitchen da ya kusace dunkulan sira kai kake tsugunnawa ya hau bayan ka ya tsallaka isato muku ya raba muku ba haka bane tulu haka ne kashe mu raba muke yi kai da wa kaje kashe mu raba da kai mana kin zufi sabilillahi kai yaushe zaka girma ne eh kullin abin nan ana baku enough daidai gurgurgutu amma duk duniya fa barka jin ga ma duk wanda kaga ya zauna lafiya bai damu da abin wani bane abin da nake ga ya mai kenan kullin san zuciya zarmiyar ka tayyawa eh zai ka hakura da abin da Allah ya baka kai kowa ya zo nan ina da magana kai da Allah ku zauna kun ji mai gida yayi magana za ku wani yunkura sai Presdor ya bada umarni za a wani motsa da Allah gafara shi ya ina magana za ku koma ku zauna nace ku taso Allah ya kiyaye da kenan kaga barane maka bayani inji turawa in initial a takaice kai tsohon sarkin gida ne ga sabon sarkin gida nan kai mai baraba sunan ka saboda mun doka maka eh ritaya waye ga ya maka ni nayi murabus kai mun murabus din koko a suma su gidan ne suka ce sun mun murabus ga ya mun inji ba mu maka zabe ka ba baka da adalci mun sauke ka mun fita da kai da komin shi ya na ce ka da komin shi ka za kana ta kumburi wa kai ka sani
ki ba sanyi ce ta jaru kana tuwa na ta tsile wancan kuma tashin wancan zan ka zama eh makawo zo mana ba wani soran mai bada umarni yanzu a gidan nan sai Presdor mai dunkulan sira da rafaida shi kadai yake fada mu ji yanzu ka ji dai magana daga bakin yaro kai ana Presdor saboda kana raba masa dunkulan sira ko to idan kai ka isa mara kunya ne ka kuma sawa a dauko ni yau kaga abin da zan maka haka ne a yanzu haka halin da ake ciki jiran umannin sa muke fada ta sani kuma in cika yana cewa in dauko ka na rantsi da Allah sai ka cika suwar sama sannan in kawo ka ka ci ta kasa ko ƙarya ne wai da ni kake ne kai kuma da iska to umma da iskan ne magana kai ka san da kai nake dan kai iska ne haka ce shugaba ya kamata a shiga jikin tsohon nan fa dari mai gida ku dauko mun mutum ina ba sai kowa ya je ba ku bar shi kawai kan wanda ya bi shi a ci asa wanyar ko mun shi ne ce dauke mun takalmi na wawa ka mun shi maya maya awwa samale tsugunna bazan tsugunna ba ka sa an kawo ni idan ka isa ka kashe ni rufe ma baki kai ya tona mana asiri mutanen su yi kasa su kai ciki shi cika mai baki ai kace yi mu asiru Hadda fitsari yayi ba. Yayi fitsari ba. Ya ji matsa. Kace ba ka ji, shi kana ji. Ni ka wulakanta a jama'a ko? In Allah ya yarda. Akwai wata rana da za ta zo sai ka zo gaba na ka durkusa. Kana roko na a ranan za ka gane wulakanci falle falle in Allah ya yarda. Zo nan. Gama na abu. Talaka irinka ba shi da ranar da zai zo ne in tsugunna a gaban sa har in ce wai ya taimaka min da wani abu ka ji ko ware ko in matsa ware na matsa ba ka ka komun takalmi na zo ka zo ka dauka